Daga farko assalamu alaikum. Sunana Haruna Abdullahi daga cikin garin Kumo nake. Ina tafiya ne a tafiyar siyasar dan mai fada wannan kenan wanda ake cewa Dr. Alhaji Usmanu Ardo dan mai fadan Akko. Wannan irin yabo da kuma wato jinjina za ka yi ga wannan bawan Allah jajircaccen dan siyasa wadda ba taba samun irinsa ba Akko. Baka da kujera kuma kana aikin masu kujera. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dalilin da yasa ni na fahimce shi. Na'am. Bisa ga al'amari. Na'am. A yanayin rayuwa. Na'am. Idan ka hange shi, zaka san mai yi ne. Gaskiya ne. Na farko ba yau muke jin tarihinsa ba. Akan yana yi wa jama'a goma. Gaskiya ne. Shi dinnan ba kujariya ne da shi ba. Ba wani sarauta ne na abun nan da shi ba. Amma a yadda ake faɗi ake bada labarinsa, gaskiya ya amsa 100%. Ku tafa masa. Gaskiya ne. Na biyu kuma da ka zo da shi muka ga yanayin fiskansa. Na farko muna gani kamar yadda na ga fiskansa haka zuciyarsa kuma yake. That's good. Clap for him, please. Excellent. Kuma muna gani kamar alama ba zai yi adalci kawai. Muna gani ba wai alama ba zai iya yin adalci 100%. Amin summa amin. Saboda haka mu jama'a ne muna bukata in Allah da zamu shi 100%. Wow. Assalam. Amin. Ku tafa wa dan mai fada. Wannan daidai ne. Insha Allahu alherin wannan bawan Allah zai shigo cikin garin nan. Za mu je amana ne, za mu nuna masa wannan gari da jama'an wannan gari da kuma bukatan wannan gari. Allah Ubangiji ya sa mu kai ga ainihin gaci. Allah ba zumunci mutanen garin Mala Ari. Allah ya kai haske kabarin Dottijo Mala Ari. Allah sa yana aljannar Firdausi. Ko kuma dattawa da matasa Allah Ubangiji ya bar zumunci tsakaninmu da ku da kuma masoyinku Dr. Alhaji Usman Ardo dan mai fadan Akko. Sai ko ban bayyana sunana ba. Bai yi bayani. Sunana ni ne Manga Ali. Na gode. Masha Allah. Allah ya sa kuma mu ganshi akan kujerar nan. In Allah ya yi. Muna raye. Allahumma amin. 100% kuma Allah ya sa mun goyi bayan sa. Allah ya sa jama'a su goya masa baya. Amin. Allah ya ba mu nasara a gare shi. Amin summa amin. Muna godiya. Muna godiya. Menene sunanka? Sunana Ali Umar. Ali Umaru. Masha Allah. Kai kuma me zaka iya cewa game da wannan jajirtaccen dan siyasa malam? To alhamdulillah, mu dai alhamdulillah bisa ga ziyarar da kuka kawo mana. Muna farin ciki kuma insha Allah za mu bashi goyon baya da abin nan gaba da insha Allah. Masha Allah. To Allah wuce mana gaba. Allah ba zumunci. Aha, bayan Allah wannan shine gari Mala Ari, gari mai albarka, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau mun kawo ziyara wannan gari ba don komai ba, sai don jaddada zumunci tsakaninmu da ku, domin a tafi da ku yafi ba a yi da kai. Yawwa Allah ya ainihin ƙara mana albarka. Kuma wannan tattaunawa da muka yi da alƙawura da muka ɗauka, insha Allah kamar a kunnensa kuka faɗa. Allah ya bar zumunci. Sai wane ne? Sai wawe ne? Sai mai fada. Wa kuke so? Mai fada. Dan mai fada. Wa kuke so? Mai fada. Masha Allah.